Yanzu idan aka ce kowane kwafi na Alkur'ani ya ɓace a yau, shin mutane za su iya dawo da shi? Sannan kai wace gudunmawa za ka bayar idan hakan ta faru? Sannan babban tambayar a nan shi ne, shin ka san surori nawa ko kuma ayoyi nawa ne waɗanda ka haddace a cikin ƙwaƙwalwarka, waɗanda ba ka da kokonto a kai? Yau ko da a ce babu wani littafi na Alkur'ani da ya rage a duniya, suna nan a tsare a cikin zuciyarka da ƙwaƙwalwarka? Domin wannan Alkur'ani ba an yi shi ba ne domin ya rayu a faifa, yana rayuwa ne a cikin zukata. Don Allah ya ce wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fahal min muddakir. Hakika mun sauƙaƙe Alkur'ani domin tunawa. Shin akwai wanda zai tuna? Kaga wannan ba wai zance ba ne. Alkawari ne Allah ya yi na zai sauƙaƙe Alkur'ani wajen fahimta, wajen hadda, sa'annan kuma har ma wajen aiki da shi. Domin miliyoyin mutane ne yau suke aiki da Alkur'ani. Sannan kuma har yau muna ganin tabbacin wannan alkawari domin za ka ga yara masu shekara 7 zuwa 8 suna haddace wannan Alkur'ani a ka. Sannan za ka ga malami mai shekara 70, 80 har 90 shi ma yana tuna wannan Alkur'ani yana karanta shi. So ka ga wannan ba wai ƙoƙarin ɗan adam ne kaɗai ba, taimakon Allah ne. Sabida haka kada ka yi tunanin Alkur'ani yana da wahala a gare ka. Ka fara ko da aya ɗaya ne a rana. Ka gwada ka gani Allah zai buɗe ma ƙwaƙwalwarka, ya haskaka ma zuciyarka. Harshenka zai ɗanɗana daɗin Alkur'ani, zuciyarka zai haska da Alkur'ani, sannan ƙwaƙwalwarka za ta ƙara buɗewa. Sa'annan ka duba wani abun mamaki, wannan Alkur'ani ko da yau a ce babu wani takarda nashi da ya rage a duniya gaba ɗaya, to za a sake rubuta shi a nan take daga miliyoyin gidaje a cikin yini guda ɗaya. Kaga ba wani littafi da yake da irin wannan tsaron kuma a cikin zukata ne. To kaga akwai wani alaƙa ta musamman tsakanin zukata da Alkur'ani. Sabida haka ka dage ka kasance cikin masu kare Alkur'ani. Kaga idan ka haddace wani ɓangare na Alkur'ani, ka kasance cikin masu kare Alkur'ani.